أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن والاه. باياك يا أخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بركم مدى سافيين يو دوان اللوكتشي إن شاء الله تبارك وتعالى. ذن لني جوابي دنغان دا wani bidiyo da naga yana ta yawo a social media dangane da tsakanin Maulana Professor Ibrahim Makari da wani ɗaya daga cikin kuduban Izala rijiyar Lemo, wanda adatan irin yanda suka saba canzawa mutane magana ta harifi juya gaskiya ta zama ƙarya a harcen su, da kuma lizimtawa mutane abinda basu tabbatar wa kansu ba. To abinda ya ban mamaki nake so nayi magana, da ban yi nayi magana ba, amma to sai naga hankalin mutane ya dan dawo kan abin. Kuma ita shubha ko mun kankantanta, idan ba a yi maganin ta ba, sai kaga tana ta yawo a cikin mutane, tana tabarna. Babba abinda zai ba ku mamaki, Izala ku ji tsoron Allah, ku dinga ajiye malamanku a muƙamin da Allah ya ajiye su, su tsaya a yanda suke, ba sai kuna kai su gabar da ana tunanin sun girma, sun kai kwaloluwa, dan mas'ala kadan na ilimi, kuma sai kaga sun zo sun fadi. Wallahi yanda naga suke girmama wannan malamin, suke daukansa, suke ganin wani kiddisi ne. Ban taba dauka zai samu zamiyar kafa akan irin wannan gajerun mas'ala, wanda gashi a zahiri a ko ba littafin a gaban sa, ko kuma da yazo karantawa ya sa gilas din hasada da bakin gilas sai ya karanta shi ba daidai ba, kuma yazo ya fassara wa mutane ba daidai ba. Kuma abin da yake zargin da shi, wanda ya zargi mutane ba daidai din ba, kuma akwai mafi muni irin sa a cikin gidansa, a cikin gidansa. Ku yi hakuri, ba ku da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda aka sani tsakaninku malar rijiyar Lemo da sauran Izala gaba daya, tsakaninku da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kyama, raina shi, cin mutuncin sa, kaskantar da shi, da sauke darajar sa. Wannan shi yake tsakaninku da Annabi. Amma shi kaman Professor Ibrahim Makarikan, in kana neman ka ga alakar sa da Annabi, da yanda ya dauki Annabi rubuce-rubucen sa kan manzon Allah suna nan, kai kuma sai mu gana ka. To amma bana son ne azarbabi, zan danna muku shi ku ji muryar sa. Idan an ji muryar sa, an ji me ya fada, sai mu dauko abin da ya fada din mu gani haka ne da gaske ne, ko kuma malam in ma dai ba iya ba, an je jami'atul islamiya kawai an zauna an ci shinkafa kaza an dawo, in ma kuma an iya san zuciya da gangan ya sa aka take idan a bata wasu mutane. Amma na fi kyautata zaton wannan rashin iyawa ne, domin shi wanda zan yi magana akan sa ni na san shi kwarai, sani na gaske. Lokacin muna jami'a, muna Bayero University, yana daga cikin farko-farkon lokacin, ba dade da daukan sa ba, yana daga daukan wadanda suke daukan level 1 level 2, haka yana daukan dalibai yan level 1 level 2. Mukan je na ce, to yanda Izala suke ta ziga wannan mutumin, suke ta gwada shi, mu je mu ji mana me yake da shi ne, me ya iya. In ka shiga ka ji yanda yake koyarwa, abun ba kyau, wallahi tallahi ba kyau, gari ba zai ci ba. Di yanda suke gwada shi, ku aje malaminku, ku aje shi a daidai matsayinsa kawai, ba sai kun tsaya kuna ta karerayi ba da sauransu. To yan uwa da Allah, ku yi kokari, bari mu saurare shi mu ji, sai mu ga yana magana akan wannan littafin. Ga littafin Sha'irur Rasul na Professor Ibrahim Makari, wanda ya yi shi akan Sha'irur Rasul sallallahu alaihi wasallam, shi'ru Shaykhul Islam من وجهة نظر عدبية للفقير إلى الله إبراهيم أحمد مقري. توغاشي أفرقوانغا أبند الشيبا وان الله يكي مغانا أكي لتايبي نيمي وكسان شايبي چاسا إندا ديا أما بيغي تاقا كومي أچكي با سي وانا لاي بيون كوي أكان سو يكي وكوانتو أچكي لتايب دونكو غانا رشن توسيدا رشن إيماني إرن نبا وحيبي لتايبي مي شايبي چاسا إن
ka dauko wannan ka ce kuma har kana dalibanka ka gaya musu kuma kana cewa kar su je su saya saboda in akwai masu ido a cikin in sun je sun saya za su duba su ga ƙarya yake yi abin da ya faɗa inda da gaske ne sai ka ce musu ku je ku saya ku gani amma kai kana cewa ban ce ka je ka saya ba to me yasa ka gaya musu to bari mu saurare shi mu ji sai mu biyo abin daki daki abin da ya faɗa ƙarya yake ƙarya ya sharara sutum ya zuba gemu kawai a abansa ya sharara ƙarya ƙarya yake yi babu wannan abin da ya faɗa cikin littafin gashi kuma yanzu za mu yi ba mutane bayani gashi jama'a saurare shi rubutu aka yi duk rubutun bai tushe kara ba na yi wata rana na da sharara da shi sunan littafin sha'ir rasul a wajen sadaukarwar littafin inda ake irin sadaukarwa din shi mai littafin yake cewa ya sadaukar da wannan littafin zuwa ga wani ya faɗi sunansa ba sai na faɗa ba zuwa ga wani wanda in ka gan shi ka gama tsattsaka wato in ka gan shi sai ka ga kawai manzo Allah ka gani wanda ba zai yi ba babu wanda tsoron Allah ta da takawarsa da imaninsa da salahansa da ba zai yiwu ba a samu wani wanda yake ya yi daidai da mahakaci wa in ka gan shi ka gama tsala ba a faɗi wannan akan Abubakar ba a faɗi wannan akan ba a faɗa ba ko wanda za a faɗi abin da sai da a faɗi kamar sa irin jikokinsa ce suna kama da manzo amma ba a ce in ka gan shi ka gama tsala wannan magana babba ce amma ba wanda ka cikin sa ta tashi ana ta sai da littafin ana ta abin ka je ka zo kulmi da gobe sai ka zo littafin ba zo ne ke ka saya ba to shi ne Ibn Taymiyya yake cewa ba zai yiwu ba ko da za a samu annabcin da ba walittaka a ce wani walittakarsa ta kai ta to yawwa kun ji shi ko abin dariya ya tsinci hakuri da farko dai izala sai ku ya hakuri shehin ku kudubin ku ya sharara ƙarya ya sharara ƙarya wallahi ƙarya yake kaulan wahidan ƙarya yake wallahi ga abin ga shi cewon wai kun ji ya faɗa zuwa ga wani ga abin da shi dai professor ya faɗa al-ihda ma'ana ya sadaukar ila allazi tarahu فتخال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم ذلك مولانا شيخ الاسلام الشريف ابراهيم صالح الحسيني رضي الله عنه abin da yake gurin kenan amma shi da yazo ya malƙoyo wuyan larabcin sai yace zuwa ga wanda in ka gan shi ka ga manzon Allah to abin da ya rudu malamin shine da zan tsaurara mai karatu amma barin baku matattakalar da ta karye masa ya samu zamiya ya rikici ya kasa fassaran kuma wallahi bai iya bane bai sani bane eh bai sani ba ga karatu kyauta ga kalmar da ta rude shi fatakhal wannan kalmar fatakhal din malam sai ya zaci tana daga cikin ƴan uwan zanna domin zanna tana da ƴan uwa to a cikin zannan ita kanta zanna da ƴan uwanta sarrabu bangare uku akwai af'alut tarjih to khala tana daga cikin af'alur rujhan afwan tana daga cikin af'alur rujhan to malam da yazo sai ya zaci fatakhal din nan da professor ya faɗa yana nufin zuwa ga wanda in ka ganshi fatakhala zaka zace shi annabi muhammadu ne zaka dauke shi annabi muhammadu ne to malam ka faɗi ba haka bane anan aka zibi aka bakka karatun anan aka zibi aka bakka ita kalman khala khala wacce take yar uwar zanna kullun idan ta zo inda yar uwar zanna ce to tana buƙatar maf'ulai guda biyu ne tana buƙatar maf'ulai guda biyu sai ta baka ma'anan zanna ko tawahama misali khala zaidun amran sadiqahu zaidu ya zaci amru abokinsa ne kaga zaidu sai zaman to fa'ili sai zaman to amran maf'uli na farko sadiqahu maf'uli na biyu to ita wannan khalan haka take zuwa tana zuwa ne da zaka ga maf'ulai biyu take dauka in dai khala yar uwar zanna ne to anan abin da zai ba ku mamaki shine wannan khala din da professor ya kawo ta anan ku duba maf'uli biyu ta dauka ko maf'uli ɗaya ta dauka za ku ga maf'ulin ta guda ɗaya ne dallin dal
fatakhal alhabib almustafa sallallahu alaihi wasallam dan haka me ma'ananta a gurin ma'ananta a gurin zaka tuna fatakhal na kyautar da littafin nan zuwa ga wanda idan ka ganshi fatakhala zaka tuna da alhabib almustafa zaka tuna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai ina kyautar da littafin nan ga wanda ka ganshi kaga annabi shine annabi ba a'a in ka ganshi zaka tuna da annabi shi kuma kawai karatun sai ya rikice masa sai ya dauka khala din yar uwar zanna ce na wanda in ka ganta za ta bada ma'anan zanna ko tawhama maqulin daya ne a duba gashi a cikin littafin maquli ne guda daya shi kuma malamin kawai yana zuwa shikenan kafarsa sai ta kare gada ta kare masa daqaiq na ilimi yan kadan irin wadannan ka duba yanda suke gada shi shehul samani shehul asri ku duba yanda ya zame ku duba yanda ya zame cikin sauki minti daya dan Allah ku duba yanda ya zame kuma duk yanda zaka je ka dawo malamin ka ya shigo hanin ram jahilcin sa ya fito fili daka a ji tsoron Allah daka alqur'ani yake gaya mana wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu la kana anhu mas'ula eh karka yadda ka tsoma baki akan abin da baka da ilimin sa domin akwai tambaya ranan kiyama wannan maganar da ya fada ranan kiyama Allah zai ritsa shi kuma za a ga sharri yayi ƙarya yayi to me waya gari yawa ya yanzu ana ganin ka ashehin malami amma da kaiku na ilimi yan kadan irin wannan kawai ka zo ka zubi naga yan uwa suna ta fadan cewan wallahi ko a Google ka rubuta ba su ba da fassarar irin da shi wannan region lemu ya ba yayi fassaran ba kuma gaskiya ne ko Google ka rubuta ba su baka wannan fassaran ba to wannan abu na daya kenan abu na biyu yan uwa mu dauki fassarar da shi malamin yayi na kyautar da wannan littafin zuwa ga wanda in ka ganshi ka ga manzon Allah mu dauki fassaran a haka mu batta a yanda ya ba fa daidai bane dan shi professor ba aka rubuta ba to mu dauka taslimi jadali mu dauka haka take nufi in ka ganshi da kaga professor da anan inda professor yana nufin wancan kalan ne zai ce ilal ladhi tarahu sai ce fatakhalahu alhabib almustafa sai ka dauke shi a mazaunin manzon Allah sai ka zace shi amma kun duba gaban kalan din babu hau ba mafulai biyu bane mafuli daya ne anan gurin to kaga mafuli daya anan gurin ba yana baka ma'anan khala na wancan tawhama da zanna bane ba wanne yake baka ma'ana ba to mu kaddara mu dauka taslimi jadali yanda shi wannan malamin ya fada haka professor yake nufi idan hakan yake nufi mu koma cikin ilimin balaga zuwa ga wanda in ka ganshi ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alal aqal sai mu ce maka tashbihi ne balighi akwai abin da ake kiran shi tashbihi balighi ta yanda za a kawo almushabbahu da almushabbahu bihi ashara wajhu shabai ashara adatu tashbih shikenan kaman kai yanzu in ganka misali sai in ce maka anta asadun kai zaki ne yanzu anta asadun da gaske kai zaki ne ina nufin kana kama da zaki a wasu dabi'unka kana kama da wasu zaki kaman kuma ana iya fada din in ce maka kai anta rasulullah in fada haka kai tsaye ina nufin tashbihi baligi ya zauna ina nufin kaman annabi kake cikin dabi'unka da kaza ka kwaikwayi manzo Allah akwai shi ya sani alqur'ani kuma yana cike da tashbihi baligi hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna ba Allah ya fada ba tashbihi baligi ku tufafi ne wa matan ku su ma matan ku tufafi ne a gare ku yanzu kai rigan matan ka ne ko ita matan ka rigan ka ne tsakani da Allah tashbihi balighi annabiyu awlabil mu'minina wa azwajuhu ummahatuhum matan manzan Allah ummahatuhum iyayen mu'minai ne matan manzan Allah su suka haife ka su suka haife ni tashbihi baligi ga abu fa a zahiri amma da yake an aje kaida karatu an dauko san zuciya an dauko gilas na kafirta mutane an sa dan haka duk wanda aka hango shi ta cikin gilas din kafiri ne abu fa a fili da shi wannan abu na daya kenan abu na biyu shin ana hana kama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutun yayi kama da sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya fada in nazo na ce wani yana kama da manzon Allah ko wani yana kama da annabi kaza hadisi sun tabbatar yanzu ga su sayyidina urwatu bin mas'ud ne saqafi me ya alakan sa da annabi isa amma manzon Allah ya kalli sayyidina urwatu bin mas'ud ne saqafi yace in kaga annabi isa lokacin da manzon Allah ya isra'i da miraji
yace in kaga annabi isa in kaga mas'udu bin urwatu ne sakafi zaka ce annabi isa ne ashbahun nasi bihi urwatu bin mas'udu ne sakafi manzo Allah yace kuma in kaga annabi ibrahim ashbahun nasi bihi sahibukum nini in kaga ni kaga annabi ibrahim kamata kaman annabi ibrahim bal sayyidina jafar bin abi talib dan uwan sayyidina ali me manzo Allah yace mai ashbahata khalqi wa khulqi kayi kama da dabi'a na in an ganka za a ga dabi'a na a tare da kai sannan kayi kama da halitta na in an ganka za a ga halitta na a tare da kai ba manzo Allah kai fada ba to dufa waɗannan duka da kayi kuna ilimi malan kawai ya ajiri ya zaftare su a gefe ya kawo su irin waɗannan ya kamata a ji tsoron Allah a dinga bayyana wa mutane abin da yake na daidai kar a dinga zuwa ana yin abin da bai kamata ba sannan idan ka dauki ayatul mubahala ayatul mubahala mai Allah tabaaraka wa ta'ala ya fada inna masala isa inda Allahi ka masali adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun alhaqqu min rabbika fala takun min almumtarin faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min alilmi faqul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'alal kadhibin da man dalla yazo wajen faqul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum annabi sai kira sayyidina ali sayyidina ali ne ya zauna a mazaunin anfusana anfusana sayyidina ali ne ya tsaya a wannan gaban to sai kace sayyidina ali ya dawo manzon Allah wanda me yake koyawa mutane da sunan sunna wannan ita ce sunnar da kuke koyawa mutane wannan ita ce sunnar da kuke koyawa mutane malami kazibi haka kawai karatu dan kadan malam baki daya ne babu a gurin fa wallahi tallahi ya rikita shi baki daya babu a gurin ya rikita shi to irin waɗannan abubuwa suna nan da yawa to amma abin da zai ba ku mamaki ba abun mamaki bane dama shi al'adansu shine kafirta al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya karanta littafin da Abdul Wahhab yana kallon mafi yawan al'umman manzo Allah mushrikai ne ƴan wuta ne yana kallon kafiran zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi yawan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu akwai littafi wanda aka sha mamaki zan ba ku misali dan ku gane irin ɗabi'arsu ga wannan littafin gashi nan ghurbatul islam wannan littafin na wanda daga cikin malamin su ne mai suna Hamud bin Abdullah at-Tuwajid wannan malamin abin da ya fada cikin littafin nan za ku sha mamaki suna kallon al'umman manzon Allah majority su kafirai ne bal munafikan zamanin manzon Allah ma sun fi musulmai yanzu yawa sun fi musulmai yanzu mafi yawan musulmai yanzu imani haka suke kallon al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam misali yana fada a shafi na 144 barku ji abin da yake faɗa yace inna aktharal muntasibina ila alislam fi hadhihi alazmina mafi yawan wanda suke danganta kansu da musulunci a wannan zamanin mafi yawan musulmai a wannan zamanin laysa ma'ahum min alislam ma ya'simu ad-dama wal mal ba su da wani abu na musulunci da zai kare jinin su da dukiyansu ya halatta yace kaman kai ba su da musulunci misla islamil munafiqina alladhina kanu ala ahadi annabi sallallahu alaihi wasallam musuluncin su bai kai musuluncin munafikan da suke zamanin manzo Allah ba musulmai fa gaba ɗaya al'umman manzo Allah yake gaya wannan musuluncin su bai kai ilimin zamanin manzo bai kai musuluncin munafikan zamanin manzo Allah ba fadlan amma huwa ala min zalika ka islamil a'rab alladhina mannu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi islamihim haka musuluncin su ma bai kai musuluncin laraba wanda suka zo suke wa manzo Allah gorin cewa sun musulunta ba Allah yake cewa kullam tuminu walakin qulu aslamna yace musuluncin musulmai gaba ɗaya bai kai wannan larabawan ba yace ballantana kuma anil islamil haqiqi alladhi yuradiful iman ballantana musuluncin su yi daidai da musulunci na gaskiya wanda yake kishiyantan imani yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya allaka cewa jinin musulmi da dukiyansa za a kiyaye masa ne idan ya zamana wannan musulmin yayi imani irin imanin da su suke nufi a yanda yake fada to kaga anan zaka fahimci a littafin su al'adan su su dama me mafi yawan jumhurin musulmai ma ba sa kallon su a mazaunin musulmai to dan yazo ya dauki littafin professor yayi wannan fasarar gatarin ai dole ai mai dariya dan haka abin da yake akwai muna fada wannan malami ya ji tsoron Allah ya tuba ya kuma nemi namban wayan professor ya kira shi ya neme shi afuwa ya yafe masa dan in bai yafe masa ba gaje gaban Allah da wannan nauyin to zaka ji jiki ana ita ce magana ta gaskiya
wannan fassarar da kai fassarar gatari ne yanda abin ya zube maka shine wannan kalman fatakhala din sai kazaci khalace ta yar uwar zanna ba ita bace ita khala yar uwar zanna maf'ulai biyu take nema muna dada jaddadawa ita kuma wannan zaka ga maf'uli daya ne bai ce fatakhalahu alhabib almustafa ba wanda in ka ganshi zaka zace shi annabi ne ba haka ya fada ba sai yace fatakhala almustafa sallallahu alaihi wasallam sai ka tuno annabi maimakon ka tuno shi kuma kawai sai yazo yace sai ka dauke shi in ka ganshi kaga annabi hello irin fassara ne sunan shi kuma wai doctor wani wabi annan rubabbun malaman na ku Allah ku je ku zubar da su to yanzu irin wannan malaman nasu wanda a gaban mu kawai zasu zama yan primary me ya tsammanin kan sun je gaban sunan wanda ya rubuta littafin sunan shi professor kai kuma ko matsayin farfeso baka kai ba ballanta naka zaman to professor sunan shi kuma a bangaren larabci daka ya san me ya rubuta malam an fadi imma dai an ci shinkafa kaza kawai a Madina ko dai an zo kawai an zo ana so a batar da al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka irin wannan yana nan akwai magana sama da na jiyai akan maulidi zamu dawo insha Allah mu gauraye da shi amma dai wannan shine hakikan al'amari Allah ya datar da mu Allah ya ba su ganewa daga karshe idan malam da gaske yake yace wannan matsayi ba dangantawa sayyidina Abubakar ba ba dangantawa sayyidina Umar ba ba dangantawa sayyidina Usman ba didda dai bai kira sunan wadannan ba amma yana nufin al-khulafa al-arba'a din nan ba danganta musu wannan matsayi ba to muna son mu ji ra'ayin malam dangane da littafin nan na al-uqudud durriya gashi wannan littafi na al-uqudud durriya mu mun ga an gaya wa Ibn Taymiyyah matsayin da an bashi matsayin da Professor Ibrahim Makarimu kaddara a yanda ka fada haka ya fada a yanda ka fada kai fada to bai kai matsayin da kuka ba Ibn Taymiyyah cikin wannan littafin ba idan da gaske annabi kake so da gaske manzon Allah ne a gabanka ka fito kai raddin wannan gashi a ciki ka fito kai raddi misali gashi suna fada huwa fi rutubatin nabiyina fa alam haka za akhbara an-nabiyyu tuhami Ibn Taymiyyah fi rutubatin nabiyina hatta kalmar rutuban daidai kai amfani da ita to gashi ana ga Ibn Taymiyyah yake daidai yake da duk annabawan Allah ƙarya ta biyu suka ce haka za akhbara an-nabiyyu tuhami haka manzon Allah ya gaya mana haka manzon Allah ya bamu labari Ibn Taymiyyah yana daidai da dukkan annabawa fito kai raddi sai abinda baka fahimta ba kawai azubi a bakka ka tashi ka tafi kawai kaje ka ci tuwanka ka sha kunu ka zo kuma maimakon ɗaliban da ka fada sai ka ce musu ku je ku siyo ku duba inda gaske ɗalibai ne ba kawai kana dura musu abinda kai kake so bane sai ka ce su je su siyo su duba da haka ku ɗalibansa da kuke gabansa da yace kar ku je ku sayi littafin muna bada shawara ku je ku sayi littafin ku duba wallahi za ku ga ƙarya yake yi za ku ga ƙarya yake bayanin da muka yi shine daidai kuma ko shi bayanin da ya fada din irin nashi din ne to ai gashi su sun ga Ibn Taymiyyah huwa fi rutubatin nabiyina Ibn Taymiyyah yana daidai da dukkan annabawa fa alam har suna maka umarni ka sani kai suka ce maka ma haka za akhbara an-nabiyyu tuhami haka manzo Allah ya gaya mana Ibn Taymiyyah sa'an mu ne annabawa Ibn Taymiyyah daidai yake da dukkan annabawa shi wannan malamin da yake fitowa zamanin nan an yi kaza baka taba fitowa ka ƙaryata wannan ba baka taba ko ishara balma abinda aka samu daga wajen kama kurari kake cewa mutane su je su sayi littafin nan so mun su ga girman Ibn Taymiyyah amma zo ana magana irin wannan ku zo kuna tabbatar da mutane ana zatanka malami ashe malin ne kawai dan irin waɗannan abubuwa su zo su rikitar da kai haka Allah ya sa mu dace nake ba wa ƴan uwa shawara da kowane bangare bangaren yan uwana in fara tunda an ce naka shine naka yan uwana yan tijaniya da sauran dariku gaba daya wannan yana nuna cewa muna buƙatar mu tashi mu yi karatu tsakani da Allah muna buƙatar mu tashi mu yi karatu domin akwai fitina a ce irin waɗannan mutanen wanda ba sa iya bambance irin waɗannan kananun abubuwa na ilimi ya zama da su suke koyarwa cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a dauke su a mazaunin wani manyan malamai je wani ya kira ni wai yana ce min malam wannan malamin fa babban malami ne kwanan nan har federal government ta bashi award da ta bashi award Davido ya fi shi mukami a gurin an ba shi Davido an ba ƴan rawa an ba ƴan music duka sai mi wadannan kuma sun fi shi sanuwa gwamnatin ta fi ji da zuwa kansa sai mi
magana ce ta gaskiya dole a faɗa daga yan uwana ina fara yi da yan uwana tijaniya daga kaina zuwa kan yan uwa gaba ɗaya mu tashi mu karatu domin mu guduwa illan irin waɗannan mutanen na biyu ku kuma yin izala kuma ku je ku yi karatu tsakani da Allah kaulan wahidan ba ku karatu wallahi tallahi malaman ku suna cutar da ku ba ku karatu wannan shine magana gaskiya sukan sa ku kai ku ta jayayya ku ta musu amma an zo an kwankwasa malaman ku kai sai a ji gangaci da take da zaki cikin tawayan ba komai a cikin ta ana bula ta za ta fashi to haka wannan mutumin inda suke daukan shi shehi kudubi ja gaba babu irin sa mas kai ga shirrim ya rufta to me amfani irin wannan haka ji ayi karatu tsakani da Allah ji ayi karatu dan Allah kowane bangare sannan kuma wanda yace kar ku sai littafin ku je ku siyo za ku ga abin da na ga ya muku din nan gaskiya ne za ku ga ƙarya yake wannan shine magana ta gaskiya Allah ya sa mu dace salatu wassalamu ala sayidina rasulillah as-sariqil wadil amin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa qadarihi al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum.